Fasahar zamani, fasahar zamani, fasahar zamani, fasahar zamani. Fasaha tamkar wuta ce, tana da amfani sosai, amma in ba a sarrafa ta da hankali ba, za ta iya ƙone rayuwa ƙurmus. Ku yi amfani da fasaha don gina rayuwarku, ba don rusa ta ba. Kana ji na Musaddiq? Kana ji? Kai sauri ka tafi Islamiyya. Mama ban ci abinci ba kuma ciki na ciwo yake. Kana ji? Yanzu babu komai a gidan nan. Ka yi haƙuri. Kafin ka dawo Islamiyya, zan san dabara da zan yi in nema maka abin da za ka ci. Ka ji? To mama. Ka daure. Salamu alaikum. Alaikum salam. Musa. Sai yau? Wallahi a ce sai yau. Ai tafiya na yi kuma ba waya a hannunki bare ki ji labari. Sai yau kuma na samu na dawo. Shi sa na ce bari na zo na duba ku ko? Allah sarki haka ne. Amma ka san ina shiga damuwa idan ban ganka ba. Saboda kai kaɗai nake gani na ji sauƙi. Daga kai sai yaro na. Gaskiya ne haka ne. Ai abubuwan ne sai a hankali. Kin san rayuwar yanzu ga shi dai ga kuma yadda ya kasance. Allah sarki. Ina yaron yake? Ya tafi Islamiyya. Allah sarki. Amma sun ci abinci ko? Wallahi bai ci abinci ba. Shine dalilin da yasa ma na je makota na karɓo masa wannan sauran tuwon. Shine na gyara masa kafin ya dawo. To ga wannan sai ki amfani da shi. Musa, 2000. Kai amma na gode. La sarki ba komai anti. Hakan ma ban samu yanda nake so bane. Kin san rayuwar ne sai a hankali. Da zan kawo miki abin da yafi haka ma. Ni a guri na ai mai yawa ne. Yaushe rabon na rike 200 ma a gidan nan har na manta. Na gode, na ji daɗi. Allah sarki. Gaskiya rashin miji bai yi ba, musamman naki mijin da 'yan uwansa ba son ki suke ba, gashi duk sun bi sun juya miki baya. Kaka ga laifinsu Musa, yanzu rayuwar ce ta zo da haka, kowa ya samu ta kansa yake yi, shi yasa ni ba ma na ganin laifinsu. Gashi wannan waya ne abokina ne ya bani. Ka bani? Kwarai da gaske. To tunda ina da ƙaramar waya ba zan iya amfani da babbar waya ba. In dai babbar waya ce ta dinga fashewa a hannuna kenan. To sai na ce kawai gara na baki. Amma na ji daɗi Musa, na gode. Yanzu wannan tawa ce? Ba damuwa, ki yi amfani da shi. Akwai SIM card nawa a ciki, sai ki amfani da shi kafin ki samu naki. To Musa, na gode. Ba komai, kuma na san insha Allah zai ɗebe miki kewa ko da ya tafi makaranta. Wallahi ban san me zan ce maka ba, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To, ni zan wuce. To Musa. In ya dawo sai a gaisar mun da yara. To Allah ya kiyaye. Allah ya ƙara rufa asiri. Na gode, amin. Ba komai, sai an jima. To. Allah na gode maka. Wannan program ɗin na kwana 3 ne, sannan a kwana 3 nan za a koya muku skills ta yanda za ku yi amfani da application da ake amfani da ita a waya domin yin graphics design. Canva platform ana amfani da shi ne da graphic designs, business card, posters, flyers, logos da dai sauransu. Ana amfani da data, amma za ku yi ajiye shi offline as you wish. Canva shine darasinmu a yau, kafin mu a raga Fizzat da dai sauransu. Sannan duk wani abubuwan da za mu koya muku suna da saukin amfani. Sannan duka wani abubuwan da za mu koya muku a cikin kwana 3 nan suna da saukin koyo. Za ku yi amfani da su ta wayan Android ko kuma iOS. Kuma wani karin saukin da Canva yake da shi, ina da sample duk wani abubuwan da za ku yi. Kai kawai in ka zo editing za ka yi, ka zuba details ɗinka. Yanzu kowa ya ciro wayan shi, babu password, kawai ku yi sign up ɗin Canva a yanzu. Ga misalin Canva, mu gani gaba ɗaya. Hello, my name is Dan Scott, and welcome to the Canva Design Essentials course. During the course, you'll learn how to master all the tools. Wai, alhamdulillah. Na ɗauka na yi deleting ashe ban yi ba. Insha Allah zan kai har inda nake so tunda na fara iyawa. Subhanallah, yaron nan ya makara. Musaddiq tashi ka makara. Musaddiq tashi daga bacci. Ka makara, je ka wanke fuskanka. Ka zo ga kuncin na ajiye maka ka ɗauka ka sha ka tafi makaranta. Mama kafa. Musaddiq ba maganar wanka, ta da ta wuce fa. In ka dawo ka yi wankan ka ci. Yi sauri. Sauri zo ka sha gata. Wannan irin wanke fuska ne kai Musaddiq? Karɓa to. Mama ba suga.
na sani. Kaga yanzu an riga an makara ba zai yi aje a siyo shuga ba. Ka sha a haka kaji. Yawwa, yanzu saura gwaji ya rage tunda na iya wannan. Hello? Musa, ba dai har kun dawo ba? Wallahi tukun dai, dama mun dan tsaya ne na ce bari na kira na ji ko lafiya. Allah sarki, wallahi lafiya kalau. Gaskiya Musa na ji daɗi sosai da wayan nan da ka kawo mu. Wallahi ka ga har na fara samun horon graphic design. Gaskiya na ji daɗi sosai da ka zama silar samun wannan nasarar tawa. Alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki. Kaga yanzu gashi zan haɗa logo na 4. To shikenan. Sai in tura maka ka gani. Amin amin Musa, na gode, Allah ya tsare. To sai an jima. Ka ci sosai kaji? Rayuwa mataki-mataki ce, idan ka fara da matakin ƙasa, a sannu a hankali za ka yi ƙololuwar da mutane ba su taɓa zata ba. Da koyo gashi har na fara ƙwarewa a harkar graphic design. Ana iya bani aiki daga waje mabambanta. Gashi yanzu na dogara da kaina, na fi ƙarfin buƙatuna, na fi ƙarfin buƙatun yarona. Lallai kimiyya ta fi gaban kwatance.